koyi da al'adun turawa sannan da al'adun 'yan kudancin Najeriya da wasu 'yan Hausa fim suke yi, shi yasa ake yawan caccakansu cewar wani shahararren ɗan jarida kuma masani akan harkar fina-finan Hausa, Malam Ibrahim Sheme. Sheme ya tattauna da jami'an BBC Hausa inda suka wallafa a shafinsu. Sheme ce da ƙarfi da yaji abinda 'yan fina-finan kudanci da turawa suka yi sai su ce shi za su yi dole. Babu yadda za a yi su zo arewacin Najeriya su yi irin haka sannan mutane su zuba musu ido. Sheme ya kuma soki shugabannin Kannywood inda ya bayyana cewa shugabanninsu sun ƙasƙantar da kawunansu, ba su tsawatawa 'yan fim idan sun yi wani laifi. Sannan wani shi ma shahararren ɗan jarida wato Aliyu Gora ya gaskata irin kalaman da Ibrahim Sheme ya yi, inda shi ma ya ce irin yadda suke tona wa juna asiri a kafofin sada zumunta ya sa mutuncin suke zubewa. A nasa ɓangaren Ibrahim Sheme ya ƙara da cewa wasu daga cikin su ne suka sa irin tufafin da bai dace ba, su ɗauki hoto kuma su saka hotunan a kafafen sada zumunta. Ya ce bukukuwan gala da ake yi a da fitattun 'yan fim ba sa zuwa, amma a yanzu kusan dukansu suna zuwa. Har ila yau ya bayyana cewa a shekarun baya ba a cika ganin 'yan fim cikin bainar jama'a ba. Duk lokacin da aka gansu, jama'a kan kwaɗaitu domin musabaha da su. Amma a halin yanzu, saboda kafofin sada zumunta sun ƙara matsowa da su kusa, ba a cika damuwa da ganin kimansu ba kuma da yadda suka zubar da mutuncinsu a kafafen yaɗa labarai. Akwai faɗace-faɗace da rigingimu da 'yan fim suka rinka shiga ciki wanda wannan ya ja musu bakin jini. Sheme ya ce wani lokaci wasu sukan faɗi wata magana wacce za ta jawo cece-kuce wanda daga baya har ya ja a ringa zagin su. Akwai wasu daga cikin 'yan masana'antar Kannywood ɗin da ba a cika sukar su ba, waɗansu kuma a duk lokacin da suka yi magana wasu kan yi ƙoƙarin sukar su. Kaɗan daga cikin labaran Kannywood, ku biyo mu.